Namijin zaki mai fasa garken karnuka, Ibrahim murna min yama. SSA Entertainment aka yi maka, godiya ga gwamna Ganduje da First Lady Gwaggo. Zanen dutse halin mutum jarinsa, Ibrahim ka ɗau gasa, haƙuri ya yi rana yanzu ga ribarsa. SSA Entertainment an baka, kadamul Islama ya ga cancantar ka, kwazanka da ƙoƙari da kyan halinka, muna taya murna gare ka Allah kama. Ibrahim babban yaya, halinka yau gashi ya zamo jarinka. SSA kake na gwamna Ganduje baba, honorable a kira ka kore